Jaki? Me kake yi ne haka? Ai ina tunanin katanga ba za ta yi maka wuyar ganewa ba. Eh to, eh mana. Amma ai katangar kamata ta zage ce kwalkwalina, ba wai ta biyu ta cikin sa ba. Kwalkwalai ko zagan yankin ka ba? Kalle nan ne yankin ka? Ni kuma nan yankin na. Oho, yankin ka? Mhm. Kwalkwalai ko yankin na. Na taimaka wurin ceto gimbiya, na yi rabin aiki saboda ka dole na samu rabin sakamako. Yanzu me goma wancan katan dutsen wanda ya kama da kanka. Kai baya. Naki kai kai baya dai. Wannan ce kwalkwalina ne. Chakwalkwalin mu dai. Ka bar nan jaki. Dai kai ka bar nan. Jaki mai taurin kai. Wawwa nan botorami. Shikenan. Kai kai da wannan gurin ai ban gama da kai ba tukunna. To ni dai na gama da kai. Ina, kaga kai matsalar ka kullar rayuwarka ni. To amma ka sani, yanzu ta zage wata kaina. Saboda haka ka rufa min baki ka maida hankali. San baka min kirki. Ka zage ni kuma baka ganin kowane alheri da nake maka. Kullun kai ta tuture ni kana hantarata. Haka ne? To tunda dai baka jin dadi na. To menene yasa ka sake biyo ni? Domin haka ake sa abokai su zama masu yafiya wa juna. Haka ne? Jaki kai gaskiya. Na yafe ka. Domin cin dunoniyar da ka min. Ohoho! Ka kasance nan da cikin bawo ba albashe. Hakan ya sa kana tsoron shaukin ka. Tafi ka bani guri. Ga ni tsaran kana sake maimaitawa. Kamar dai da kai wa Fiona, wacce ka kasance kana burge ta. Karshen ta ma tana son ka. So na kuma wacce tace ni mummuna ne? Ta kira ni abun tsoro? Ai na saurari zancen naku. Ba fa kanka take magana ba, tana magana ne akan wani daban. Ba tana magana ne akai na ba? To akan wa kenan take magana? A'a, ina ba zan ce komai ba. Ba baka so ku saurare ni ba? Ko? Jaki, ina. Shikenan kaga. Kai hakuri. Shikenan? Kai hakuri. Alhamu sun tabbata ne babban da kikin mummunan botorami ne. Zaka iya yafe mun? Dama amfanin abokai kenan ko? Haka ne. Abota? Abota.